Barka da zuwa tashar Mayin Yaro. Ku danna subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Wane ne Ayuba Badamasi? Karaba Badamasin nan ba ubanmu ba. Bazuka, menene ya kamata a yi masu bosho? Karere ya sama zuba a rijiyarin muri. Sharani, kai ya kake ganin za a yi musu? Ko ta sa mata taya ta babbaka ta je ta zubar da su. A bawan Allah kana musulmi. Yo ko da akuya za a banka musu wuta, ai sai an yanka shi za a ma banka musu. Dan Kwambo, kai ya kake ganin za a yi musu? Na san kai ne babba, na san zaka ba da shawara mai kyau. Gunduwa za a yi musu. Dan Kwambo, ga tuwo na an kawo yau da shi za ku karya. Amma dai ba da shi za mu karya ba. Da shi za ku karya mana. Mu da muka sa cin kwai da taliya. Dan Kwambo da kai da Bosho da Zaidu ku ɗauko adduna ku zo mu je, na san inda Birema ya ɓoye gwal ɗin nan, ku zo mu je an so su. Allah ya